United Manchester United za su buga wasa da Nottingham Forest insha Allah a wannan sati da zamu shigan Allah ya kai mu lafiya ranar Asabar. Me kake da shi ta cewa a game da wannan wasa domin Nottingham Forest sun kawo sabon coach kuma ya fara da kafar dama sannan suna da wani kyakkyawan tarihi akan Manchester United suna iya tsaya musu a wuya ko da cewa yanzu na ga Manchester sakamakon dan farfado me kake ganin zai faru a wannan wasan a zahirin gaskiya kamar da ka faɗa ka ce sun yi wasanni guda biyu tare wannan sun yi wasanni guda biyu kafin man fara introducing kaina a matsayin na maji magani maganin Manchester a kowane lokaci ina magana ina bude baki ina ƙara fariya a England fa ba ma England ba har a waje duk wanda ya kara da ni ya ci ni yana ramawa ne ba wai yana abin nan ba ka fahimta ba kuma wasan da za a buga da Nottingham Forest sun ci ni wasa biyu a baya a jere wow ni ba wannan ba wani matsala na gare ni ba in ba ku manta ba ai wasa na abin nan labule na yi onana ne ba okay lokacin ko a lokacin onana ne ba shi ne duk onana idan an ci mu huru wallahi da ban taba sa a cikin zuciya zan mu winin ba na sa akwai shege na da bude ragati wato kun ci hudu ina ci hudu ina tabbatar kan cewa za iya rama shege ne amma ka tsaya kaga Saminu golan mun nan la mai Saminu ai ko shi Saminu ne Saminu ne sunan shi ya kaga kwallo hagu da dama yana fita wata kan Forest dan Najeriya ne ba dan Najeriya wata da muka fassaran shi ne kamar da na muka fassaran Benjamin Sisko ba ta muka sunan shi Bilyaminu ne ba Benjamin amma wannan da kada sunan Saminu ne Samin Bilamin muna da wani Saminu fa wato kasan Saminu kana ji sunan ka kenan wasan mu da zan buga da Nottingham Forest zan ci da Nottingham Forest sun ci na baya lokacin da akwai labule amma yanzu nan komai ya waye komai ya fita tas muna gane karatun komai a fili ne muna gane karatun tas abin shi akwai wani dan kwallon ku wanda yake matukar kokari a halin yanzu Imbomo kuma sannan ga Bruno Fernandes dan shi ma yanzu naga ya kama wuta ba sauki ji kuke kama a kawo Arsenal yanzu ko sosai ai ba zan faɗa maka yanzu da muna tutiyan mu kar ku ce mun cika baki ba cika baki ne muna yi ba wato muna nuna muku akan cewa da mun yi sakaci wanda aka bai sakacin kamar na faɗa maka baya onana gaske shine matsalar mu amma yanzu na tunda muna da gola akwai strikers da ake kiran strikers wanda England da baki daya idan kana jin kai shege ne a defender idan ka da strikers nawa sai dai kai guri wasan da Nottingham Forest cin Nottingham Forest ne kamar ruwa ne kawai zan cinye ta amma na gaya maka a gidansu ne ba kuma wannan Forest din in aka shiga kai akwai wahala ba a banza wai kitsan kare Nottingham Forest din cita kasu yi takama ka san su da kansu huge manya ne suna da tsayi ba ci su kwallon abin nan amma na tabbatar area ba za a iya ci su bai suna da wani dan kwallo wanda a shekarar da ta wuce ya ba mutane wahala ba wani defender da bai ji jiki da shi ba ka tana da shi Wood na tana da shi amma kar ka manta mu ba a defender zama da su guda biyu ne muna da sojan ruwa muna sojan kasa sojan ruwa mu shi da delete dole tafiya ya dai da middle class zan kawo maka defenders da yawa wadda sun kuka sun koka da delete namu da aka Wood ya tsufa akwai shekaru a ga mai shekara ma kaɗan ma kenan ya gagara abin nan delete iyaka ne sojan ruwan mu kenan balle uwa uba sojan hanya ya zo Martinez kana ganin shekaru suna sa mutum ya kasa yin kwallo kamar yadda ya dace kamar da na faɗa maka shekaru in ka duba misali ka kalli Cristiano Ronaldo ana neman shekara 40 kenan fa amma har yanzu yana ba ma maza kashi wannan an ya same Tahiti ai duk wani club ne yana Saudi Arabia ba kullun suna yi wai me yasa kuka juya ma Ronaldo bayani ya muku laifin ba wai mun juya mishi ba he's also our legend to amma ma so mu faɗa maka gaskiya ne yazo akwai shekaru yana nuna mutum amma abin idan ka iya ka huta to amma ina ga kamar Ronaldo fa akwai aiki akan shi har yanzu nan ba aiki ba yana ga yanzu idan zai zo Manchester ba zai wani abu ba wallahi ba zai ba mu so shi ba saboda muna da masu jika muna da su Bilaminu to shikenan mu bar Ronaldo zan maka tambaya dai cikin yan kwallon ku dai har yanzu wannan shi Benjamin Sisko
Benjamin Sesko har yanzu fa ina ga kamar kullo ɗaya ci kuma kamar naga kodin ko yanzu ya fara kai hankalin shi akan wannan Zexi. Bilyaminu ka je na ce kwallo ɗaya ya ci kwallo 2 a Premier League. Sirakan Zato mai da kwallo 3 ne. Gyökeres. Okay. Sirakan Zato yana da kwallo 3 ne ya buga wasa na a Premier League. Balle Benjamin Sesko akwai kafa da karfi ga iya yanka. Ba wani damuwa ne ba idan Bilyaminu ne ba mu da matsala da shi ba. To daga karshe me za ka faɗa game da wannan wasan? Sannan ina so ka bani final score line naka. Za mu buga wasan da Nottingham Forest, zamu ci Nottingham Forest 3-0. Za ku ci 3-0. Za mu ci Nottingham Forest 3-0. Ka rubuta ka je. Zan zo ranar Asabar karfe 6 bayan an tashi wasa zan zo a kafa mu kyamaran faɗa musu akan cewa ni na ci Nottingham Forest 3-0. Ku gaya mana ra'ayin ku a comment section. Ya ce za su ci Nottingham Forest 3-0. Allah ya kai mu. Ba sauki. Ba sauki. Ba sauki. Ready.